To assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Muhammad Sharif, ni ne play role din Mada a fim din Bana Bakwai. A to idan dai har ka ji an kira sunan Mada, wani mutum ne a yankinmu na Hausa ko Arewa da yake da wani irin hali za ka gan shi bai cika son shiga jama'a ba, kuma idan rashin kirki ya taso za ka gan shi a gaba-gaba, amma ba za ka ɗauka zai iya ba. Akwai mata masu zaman kansu. Me zai hana ba za ka zaɓi guda ɗaya idan ka ga dama ka maida ta tamkar mata. Ni da nake da gata, me wani amfani gatar ta sakamakon lalacewa da ƙasar ta take ciki. Ya aka kuma na gaji a nan an bangaje ka kai abin da za ka iya mata.